Kai baka san abin da ya faru ba. Wani labari zan baka. Wani ma zan baka. Kai, to bari soyayya da kake gani wata budurwa ne kaka. Yarinyar nan ko ina lillahi wa inna ka bari kai. Kaf Najeriya tun daga Italiya to ba Burkina Faso dan madango ba wanda ya kai yarinyar ba kai baka san sunanta ba wata sunanta ashwariya gaskiya wannan kyau ce san ka yace ku za mu jira dole ma mu je mu ga amma ka san me gaji ma ka san kyakkyawa ce yarinya gaskiya ne akwai da ci yarinyar nan kyakkyawa ce haka ma dole ma mu ganta dole mu je mu ganta kai da ganin ta ma ka san yarinya ce kyakkyawa ce amma da ita wallahi ina ba su labarin ashwariya kai yarinya kuma ala da kuma yan soyayya budurwa ne Allah ashwariya wannan lado ne mu kai baka san dadin soyayya ba ina gaba ɗaya gara ran da Allah ku da fi dadi ku da fi dadi ma kai wannan sama ne ba bismillah wanda ya kai da bismillah wannan ya kai ga dole ya kunna wallahi Allah sai da daure ya gida wallahi wannan ba mu ba da wannan ma kai amma kai ka mare na mun yaran ma ya mare na mana gaskiya ne yare na mu idan ka rena wannan abun ma ka ce ma ba iya sha ba wallahi guda mana ka rena ma gobe ya bane ba da wallahi bismillah ana bayan kuma abin da ya same ka to me rai ga nan na ji ka nan ya ba abin da ba kula kai yau dan lakara kamar na kamar Louis ya babu lubule ya kulle kwa kulle kuka na san wannan dai lugu ya babu bule lugu ya babu lubule Kai ka san ni ne? Allah ya ina buga ma wallahi kan. Ya ka buga mu wani karfi. Na da kan mu kusa ne. Na Kai dun uwar ka muna ma magana ruwa kan nuna kamar ka sha ku a kai. Dan ban san wannan dan ban san